Barkanku da zuwa tashar Ajidan Digital TV. Idan yau ne zuwan ka da ko ka danna mana subscribe kana ka danna kararrawa domin samun rahotanni da tsarin mun dora. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran ya ce waye zai kashe wani miƙiyina, wata ran ya sake cewa waye zai kashe Ka'ab bin Ashar, wani bai Yahudi ne da yake cutar Allah, yake cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake batanci ga Allah da manzon Allah. Muhammad bin Sallallahu ya ce ni zan je kashe shi, ya je kashe shi. Saboda haka da wanda ake ganin ko kafiri ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ci zarafinsa sai an kashe shi. Wajibin kowane musulmi, shugaba ne shi ko talakawa, su kange mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ba shi kariya, su taimake shi. Wajibi ne ga hukumomi tsayin daka wajen kange mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsare mutuncinsa, su auka su tabbatar da hukunci mai tsanani akan duk mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kashewa ko kuma mai izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zaginsa, wajibi ne hukuma ta ɗau matakin kashe shi, kamar yadda ake cewa in har sun san su tare haƙƙinsu to haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta. Ku ne da haƙƙin, ku ne hukumomi, ku aka ɗora wannan haƙƙi, don haka za ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama a kare masa mutunci, kuma mutuncin kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai taimaka wajen kare mutuncin ko kuma za ku yi ba. Allah ya ce a ba ku amsa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In fa ba za ku taimaki annabin nan ba to hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. A zamanin Ali bin Abi Talib an ga wani mutum ya kashe wata Yahudiya da take aukawa cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib ya ce mutum ta zama banza tunda ta ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam.